Na ce maka ka fito mini da matata. Baka da hankali. Da ka tara kuɗi, abokin cin kuɗin shi ne mata. Da zauna babu mace, ka da rasa rayuwa. Da fatan kun zo min da amarya na lafiya. Marriage is a coincidence that took place between two parties. The makers of K-Tawaji, ayinku multimedia gombe returns with another blockbuster, Aure Sanadi. It involves oppression, terrorism, sympathy, jealousy, sacrifice, frustration, and mixed up with true love. Taimako ya zame mun bakin shari, na sha bakar wahala. Idan kin san inda matar shi ki faɗa, a je a taho da ita. In Allah ya yarda za mu samu, don kai haƙuri. Amina! Dan Allah dan annabi karka kusance ni ba fasika bace da aure a kaina. Da auren ki ai amarya ta ki. Aure Sanadi, a movie that captures the heart of all common man and serves as a lesson to all sundry. After her marriage, she was kidnapped by an unknown gunman, and the husband being frustrated and lost control over mind as he misbehaved negatively. Oga, an yanka ta tashi. Wa ya gaya miki ana gujewa zaki a cikin daji? Duk faɗin gurin nan babu hanyar guduwa. Aikin banza kare ya shatawa. Jiɓan wani ne tsakanina da ni, ɗaya ba zai mutu. Starring the award winner Sadiq Sani Sadiq, Shaibu Lawan Kumurchi, the veteran actor, the emotional, reactional, and the enthusiastic actor Abdullahi Gitayalle. Co-starring Sani Mantisa, Sani London Boy, Mariam Hussein Telde, Fatih Muhammad Bauchi, Rabi Kulani, Hajia Yalwa, and others. Aure Sanadi. Ina wakili angon. Wannan sa wannan amarya. Kai ka zama shi, ka sake ta, ka aura min ta yanzu. Executive producer ayinku multimedia gombe. Producer Mubarak Yusuf Boda. Written by Okasha A. Kwame. Directed by Awal Y. Abdullahi. Aure Sanadi. Watch out and grab your copy now.